Aha, MP, Saraki, Kwari, Prince, on another one. A yau ne na tashi barci na yi zaune, na shiga wanka na yi kyau ne, dan na sa kayan da na fi so a raina. Ya Allah, ka amshi ibadun mujalla, ka maimaita mana sallah, dan ba mu so a ce daga wannan an daina. Za mu je idi mi sallah sannan lada ya tabbata fina wa fikum. Then we share greetings to brothers, we say taqabbalallahu minna wa minkum. A yau za mu je zumunci, mu je mai rabon abinci, sannan a ba mu tukwici. Ni ma na zuwa bani barka da sallah, a bani barka da sallah, jama'a barka da sallah. Ni ma na zuwa bani barka da sallah, a bani barka da sallah, jama'a barka da sallah. Ni ma na zuwa bani. MB na fito, bani sha'awa ga an fato, in aka sake na karkato, barka da sallah kawai zan kan fato. Matan garinmu da burgewa suke, kowane ado ma burgewa suke, ranar sallah duka haskawa suke, don fuskan murmushin su buɗewa suke. Za mu ci nama da lagwada, kai ki audin maybe zan gwada, zan kai ki Kano, Kaduna, Katsina, in wuce da ke ta gwagwalada. Za mu ci nama da lagwada, kai ki audin maybe zan gwada, zan kai ki Kano, Kaduna, Katsina, in wuce da ke ta gwagwalada, saboda kin san. A yau za mu je zumunci, mu je mai rabon abinci, sannan a ba mu tukwici. Ni ma na zuwa bani barka da sallah, a bani barka da sallah, jama'a barka da sallah. Ni ma na zuwa bani barka da sallah, a bani barka da sallah, jama'a barka da sallah. Ni ma na zuwa bani. Za mu je idi mi sallah sannan lada ya tabbata fina wa fikum. Then we share greetings to brothers, we say taqabbalallahu minna wa minkum. A yau za mu je zumunci, mu je mi rabon abinci, sannan a ba mu tukwici. Ni ma na zuwa bani barka da sallah, a bani barka da sallah, jama'a barka da sallah. Ni ma na zuwa bani barka da sallah, a bani barka da sallah, jama'a barka da sallah. Ni ma na zuwa bani.